To maganar canjin kuɗi ranka daɗe muna buƙatar wa'azi a matsayin mu na talakawa amma a matsayin ku na shugabanni ya kuka gani kuma wani irin hali kuke ganin kun jefa mu sakamakon ana ba cikin yanayi mai raɗaɗi yanzu saboda Allah kuma ga zaɓe ya karatu gashi ba kuɗi a hannun jama'a kuɗi bai wadace mu ranka daɗe. Wato abin da nake so ga al'umma kada su damu wayannan matsalolin da ake ciki ba da komai ba saboda tattaunawar da muka yi jiya idan jama'a suka fahimci tattaunawar da muka yi jiya takaddun buga kuɗin ne ba su sun riga sun ƙare to muna ƙoƙarin samarwa talakawa sauƙi domin kwanciyar hankali idan muka za muka duba yanayi da muke ciki dole ne mutum sa talaka saboda idan za ka yi tunanin kai tunanin na ƙasa ganin da cewa ranka daɗe maganar canjin kuɗi ya kamata a ce akwai wadatattun kayan aiki kafin a fara aikin canjin kuɗi amma kuma a zo a ce lokaci yanzu ya kawo mutane suna buƙatar kuɗi a ce ba takardun kuɗi kana ganin mutane ba za su mutu da yunwa ba kuwa. An samo matsala ne tun daga asali matsalar kuma da aka samo daga asali shine a lokacin da muka fara bugo wa'annan sababbin kuɗi sai ya kasance an samu matsala to ita ce muke ƙoƙarin magantar da su saboda nan gaba. A ranka daɗe a Alhaji Ali Arjiji Nigerian PLC mun san fitacce ne kai a ƙasar nan ga arewa a bayanka ga babban daraktan Musaini amma wani fashin baki za ka yi dai a kan lamarin ƙasar nan ne da kuma sakamakon zaɓe da za mu fuskanta. To mu a kullum ba wani abu da za mu iya cewa illa addu'a kuma da sauki saboda insha Allah waɗannan matsaloli da yake tafiya za mu yi ƙoƙari da mu magance da shi nan da za ku magance da shi